Wato baby dalilin da yasa nake kula ki saboda na sauke girman kai na ne shi yasa nake kula ki. Ka kyauta. Da a can birnin mu ne da bikin yi kaɗan kula ki. Wani birni kenan? Birnin mu can Kano mana. Kano, a Kano. A can ne wasu 'yan mata 'yan garin mu suke kira na da suna iri-iri. Shi ne shugaban gayin garin su. Ai sunan manyan yara ne baby. Safafan sunaye ne. Wato sunayen wasu suna kira na da su ce idiot, wasu su ce donkey, wasu ce stupid. Ma kwakin sunan gayu. Wasu ce stupid. Kai wanda suna ka fi so a gaya mana. Ai baby na fi son idan na ɗauko wankan nan in ji ana cewa donkey. Ai ita ka take. Ƙwarai ma kuwa. Samu kai. Ai tun da na ga na kawo da sai. Ƙwarai ma kuwa. Malam lafiya? Lafiya, Allahu baby. Dama zuwa ne yi ne miki wasu ɗan tambayoyi. Yaya sunanki? Ya sunan babanki? Kuma a wace area kike? Ni sunana Ummu. Haji wani suna. Wani suna na ji mai daɗi. Kuma sunan babana Mr. Zainab Sabo da Kaza. Kuma a san Samin Barab nake da Mr. Barab. Wayyo Allah na. Malam lafiya? Lafiya, Allahu baby. Alau. Wa turo ka? Can wani gaula ne, wani shashasha ya turo ni wajenki. To kai kuma fa? Ai ni ma hukaci ne.